Labarin ɓoyayyen taska a ƙauyen Gwagware. A wani ƙauye mai suna Gwagware, wata ƙaddara ta sauya rayuwar mazauna yankin. A tsawon shekaru, akwai wata tsohuwar rijiya da ake cewa tana da sirrika, amma babu wanda ya taɓa sanin ainihin abin da ke cikinta. Wata rana mai tarihi, wani saurayi mai suna Nasiru yana neman ruwa lokacin da ya zura guga. Gugar ya kwabce masa ya faɗa cikin rijiyar. Da ya leƙa cikin rijiyar domin ganin inda gugarsa ta faɗa, sai ya hango wata tsohuwar akwati mai launin zinariya. Da aka ja akwatin, sai aka ga tsofaffin kuɗaɗe, kayan gado, da na ado, da na zinariya, da rubuce-rubucen gargajiya. Manyan gari sun ce tun zamanin kakanni ake jin jita-jitar cewa akwai taska a ƙauyen, amma babu wanda ya taɓa samun tabbacin hakan har sai a wannan rana. Da wannan taska rayuwar mazauna ƙauyen ta sauya. An gina makaranta, asibiti, kuma an inganta hanyoyin garin. Duk wanda ya ji wannan labari ya ce taskar ta zo ne a daidai lokacin da ake buƙata.